Masu kallon mu da sauraron mu har yanzu dai muna wannan kasuwa ta 'yan awaki wacce take unguwa uku, wannan kasuwa mai albarka. Ku biyo mu domin ganin wani abun mamaki da muke gani kamar yanzu a wannan lokaci, wani bijimin katon tun kekensa da muke gani, wanda wannan san kamar duk kasuwan nan an ce babu mai girmansa. Za mu so mu ji daga bakin mai shi cewa wannan san ya me farashinsa, kuma ya aka yi aina aka samu shi wannan katon san ya zamanto shi ya kiwata shi ko kuma siyo shi yayi, ko ga mu dai mu ji daga bakin mai shi. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salamu ta'ala wa barakatuhu. Sunana Musa Mustapha mai rago, Alhaji Musa Mustapha mai rago. Kamar yadda muka samu labari, kai ne kake da wannan san ko kashe wannan kasuwa, wanda gaba ɗaya cikin wannan kasuwa ba wanda ya kai girmansa, yanayin yadda ya ƙoshi da tudunsa da komai. Me za ka iya cewa a game da wannan sa, wannan katon bijimin sa? Ni na kawo shi kuma ina ɗan ka irinsu, amma ko da fatakenmu ne in aka samu kamar tsuntowar wannan yayi wannan tsayin, sai ka shekara 10 baka samu sa mai irin tudun wannan san ba. Yawanci zaga kamar cross ne to kuma ba cross bane. Haka bangaren Nijar nake zuwa in so su, dan ranar Ladi ma na kawo san su uku ne wannan na samu na siya, amma sauran sun kai shi girma amma ba su kai tudun sa ba. To shi yasa ni ko da yaushe in ka zo nan Allah da to zaka ga mafi yawanci nayi suna akan rago da irin wannan shanun, ina kawo su insha Allah, na dade kuma ina kawowa. To yanzu wannan san zamu iya cewa asalin koshi ne yasa haye haka, ko kuma shekaru, ko kuma yanayinsa ne a haka? Yaro ne, shekarunsa ma basu kai ba, tunda bai shekara 7 ba, bai fi shekara 4 ba. Yaro ne kuma cikan ma bai cika ba, bai cika ba. Dan da ya cika yadda zaka gan shi ma ya wuce haka. Da ya cika zai kara biyun haka ko bin haka. Allah sai ya ɗaya da rabin haka. Dan a yanzu ma yana shawarwarin ko in bashi ma din ma ya kai wani lokaci. Za mu so mu ji wannan farashi ko wannan tayi aka yi wa wannan bijimin san da muke gani. Me bi da a cikin masu kallon mu akwai wanda yake da bukatar wannan bijimin sa, yake so ya ji farashi, wanda yana ji zai garzayo ya siya insha Allah. A yanzu dai da na kashi an sayi shi miliyan 2,700 ban sayar ba. Baka siyar ba. To nawa kenan ake nema a cikin sa? To abu ne na kasuwa na Allah. Duk abin da kake tunani sai ka ga abu ya zo ya canza. Haka ne. To shi yasa in Allah da din aka zo in har shawarar ba ta yi karfin nan ajiye shi ba, dan ina ajiye irin su sosai. Na fi shekara 20 dai na ga irin wannan fitacce da rago kawai zaka samu a gona. To yanzu wannan idan ka ajiye shi wata shekara sai ka kara fito da shi har ya kai wata shekara, to wata shekara zai kara linka kudinsa ko kuma zai linka mana, tunda shi a yanzu ma kaga bai cikan ba, to ya zama abun kallo. Ko daga inda na so shi, tunda kaga daga Nijar zuwa mai aduwa, to duk inda na so shi zaka ga ana zagaye shi ana kallon sa, saboda in mutum ya ga mai girman sa bai taba ganin mai tsayin sa ba. To Allah ya masa wata baiwa ta tsayi, ko nan kafofin sa ma ka cire kafofin, in ba babban gida ba kafan nan biyu ma ba kowane gida za su cinye ta ba. Gaskiya ne. To amma da kake cewa zaka bar shi, su idan suka da ba sa zuwa wani geji na girma wanda zai zama musu matsala? A yanzu bai je gejin girman ba, tunda kaga abinda muke kira in ka ji an ce bana 7, to a lokacin bijimi ya shekara 7 ne, duk wani gawurtarsa da wuyansa ya fito. To yanzu kaga shi wannan ya daɗe shekara 4 ko kuma shekara 5, saboda baiwa ce ta girma da Allah ya masa da tsayi. Tunda ina ji kaga duk tsayina kaga zai kai yawa tudun kaina iya gadan bayan sa. Idan mutum yana nan mai bi ba kowa ne zaka iya ganin shi ba nan yawa. To tunda na sayi shi ma daga can mai aduwa da nazo na sha tambaya a haka, mutane suke ta daukan hoto yawa akan haka, saboda abun mamaki ne girman sa a ce duk kasuwa babu mai girman sa. Ba irin girman sa, ba ma wai iya kasuwan nan ba, kaga nan da ya fata kasuwa ce wanda in a Kano ne in dai kasuwa kullum wadda ake lodi ta awa kai bata kai na unguwa ku ba, duk inda zaka je. To shi yasa kaga akwai fataki sama da shekara nawa, to wani sun ce ba su taba ganin yanayin halittan ba yawa, saboda Allah ya masa girma, ya masa gaba, kuma sai masa tudun da mutane su ya wuce tunani yawa. Shine muna godiya sosai da sosai. Da ba dan kan in ci albarka me yake cewa in ci albasa ake cewa ko me ta bakin ci da sai in ce mun siya ko in ce ya siya. Sabon zan bari zai zo da kansa insha Allah. Mun gode da sosai, Allah saka da alkai, Allah kuma zai ya kawo kasuwa mai albarka. Mun gode sosai, mun gode. Sai an jima. To assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna tare da wani alhaji wanda ya shigo kasuwar nan zai yi siyayya. Za mu ji daga gare shi ya kasuwar ta kasance, yanda ya shigo ya same ta,
kamar yadda ya sa a zuciyarsa zai same ta, ya raya zai same ta, haka ya same ta, ko kuma ya samu wani canji ko wani abubuwa da ya bai zata ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Gaskiya shekarar nan to sai a hankali. Economy din ne shine canza komai dai. Inda muka tunanin za mu siya dabbobi ba aka muka same ta ba. Compared to wanda muka siya shekarar da ya wuce, dabbobi da muke siya kamar 120 shekarar da ya wuce, shekarar nan fa ta haura 200,000. Kuma albashin ba wani karuwa albashin ta yi ba. Kuma everything dai gaskiya is not easy gaskiya. Yawanci da yawa ma yanzu nan wasu sun zo da kuɗin su aka suka koma gida sun kasa siya ragon layyan shekarar nan. Ko dan madadaci karamin ma kuɗin da suka zo da shi sun kasa siye. Amma me kake ganin abin da ya sabbaba wannan tsada abubuwa kuma da yanda mutane suke tsorata da kasuwa? Gaskiya a gani na ba laifin masu sayar da dabbobin ba ne. Kuɗin dusa ma yanzu nan ta nika, kuɗin masara ta nika, komai ta nika yanzu nan. Mutane yanzu ma masu dabbobin Allah suke sayar da shi ko ba riba su dawo da kuɗin su saboda ci abincin da yake ko an bashi kwana ɗaya ƙarin ci abinci ke yanzu sun motsa masa da sha da suka siyo ta ma ko ba riba. To Alhaji, shigowar kasuwar nan da kai an samu sa'a an siya din da ko ana cikin duba? Har yanzu dai muna zagaya ba mu samu mun siye ko ba. Mun fi awa ɗaya cikin kasuwar nan mun zazzagaya. Ba a samu na wanda ake so bane ko kuma farashin ne? Farashin ne ta dan dage kaɗan sosai a bisa kuɗin da muka rike a jihu, kuma wanda muka samu daidai kuɗin mu ya yi mana kankanta. Haka ne. To Allah ubangiji ya yassare mana ya kuma ba mu yanda za mu yi baki daya. Allah ubangiji kuma ya karbi ibadun da za mu yi a cikin wannan waje. Mun gode sosai da sosai. Amma wannan sako kake da shi na ƙarshe wanda za ga wanda yake shirin shigowa ya siyi wannan abubuwa na layya? To wanda ke shirya ya ƙara shirya sosai dai, amma still tun da layyan is very important, a dage dai a mutum dai dage dai ya yi a gargadon shi. Haka ne. To mun gode sosai, Allah saka da alƙawari. Amin. Daga tashar Africa TV3. Ya welcome. Yawa. Sai an jima. Dan karami ne. MD dan karamin rago ne mara kawo ba. Wani likitan mu a can kuma shi ne likita a nan. Insha Allah ya kamata ba ta gane kawo dan karami ne. Suka yi wani kan ce me ya kamata. Na kai masala. Abu da kai masala hike. Kana jina jama. Kore magana ka.